so gaskiya ne. So gaskiya ne, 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 so gaskiya ne. Wuce. Gida anya za mu iya kisan nan kuwa? Ban gane za ka iya kisa ba. Nan yaron da ka buga wuga a baya na ga mutuwa shi ba kisa kai ba. To kake jira da shi ku bar mai. ‘Yan sanda! So gaskiya ne. Wai me yasa kika wani kama fashi ta haka? Me ya faru da kike fushi? Ina rabu da nan ba yanzu wannan tsohon fisibillah za a ce za a haɗa mu da shi. Ke ai maganar da aka yi nan babanki ai wasa yake yi ba da gaske bane. Ai wasa yake yi ya miki. Shi kawai dai ya faɗa ne kawai don ya razana ki. Amma ya je ya ba mai kayan miya hakuri. Ya ce ya hakuri don Allah ba komai kwantar da hankali kinga bari in je na ina. So karki damu ko ƴata? So gaskiya ne. So gaskiya ne. Hello, Hausa. Hello? Omi, to me ya faru kuma? Kin san me yake faruwa? Kin san Ahmad ya tura aje a kashe tsohon nan? Na rantse da Allah yanzu nan na kira shi a waya maka waya da shi ya ce min wai ya tura a kashe tsohon nan. Kinga, ki ce dan Allah kai ya tura, ki san menene? Ashe duk wasa fa ake min a gidan mu. Aha ba dan Allah. Ai wallahi na yi farin ciki bari in kira shi yanzu nan. Wallahi yanzu da umma ta kuma take gaya mun. Ina da gida inda nake so ina nan ina shawara. Ai ko to bari in sauri in kira shi in faɗa masa an fasa cikin karya take sa a kashe tsohon mutane. Don wallahi yanzu muka gama waya da shi yayin confirming din ya tura a kashe shi. Isa, Salim, ya gida ayyukan ne. Wallahi lafiya alhamdulillah ka fiye gaba ɗaya ba a gani. Na kun buye dai mu ga mu kullun a unguwa sai fa. Lafiya na ganka a nan layin namu, ya jikin yaya kuma? Iyo alo Ahmad. Yauwa ka san me? Ke kan ai zan baki labari. Me ya faru? Na riga na tura yara an kawo da wannan tsawa. Aha ba dai. Ai kuwa to kai gaggawar sawa ka dakatar da su. Don wallahi karka sa aje a kashe tsohon mutane. Wallahi jikin yaya da sauri. Dan yanzu haka ma sakon shi ne zai kai wa gidan. Wacin da Allah ya haɗa da kai kaga ba sai na ƙara sawa. Kin shi alhamdulillah. Ya ce a baya Hausa. Ba ka ga na haɗu da kai ina ganin bai kamata ma ka rasa ba ni ma ka ga ka rage min tafiya. A yanzu bari na je sai da ba ta samu da sai na. Oke to shi ke. Ya ba ya yanzu ne ya
dan ka san abin da yake faruwa a gidan su Kausar? Me ke faruwa? Tsorata ta ake yi, abin da ake faɗa ba gaskiya bane akan mutumin? Ba gaskiya bane kuma. Wallahi ba gaskiya bane ba, kawai tsorata ta ake yi. Ba ke aikin gama ya riga ya gama. Za na tura su. Kai yanzu na ga mun yi magana nan da kai na ce ka canza shawara, a sai da ka sa a tura a kashe mutumin nan? To wallahi ka san yanda za ka yi, don wallahi ba gaskiya bane ba. So gaskiya ne, so gaskiya ne, so gaskiya ne, so gaskiya ne. So Ɗaliban fasaha. Suna cikin tausayi na. Barka dai. Shi ne ba? Shi ne. Yawa, Allah mai gida, Allah kai ne Ahmad? Ni ne Ahmad, ne faru? Da Allah zan kan yi ofis da ka amsa mana wasu tambayoyi. Ofis kuma? Kuma ne? A mun ji dai karka damu zaka ji wani abu bane. Ko dai kuma dai Ka ga zo mu tafi. Wani ina zuwa ga yadda kowa ka. Kawai ku zo waje na kawai kai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Daman an aiko ni ne wajen ka. To, ya faru. Wallahi baban Ahmad ne ce in zo in same ka, wai yana kiran ka. To lafiya? To, na ji dai wai ana jita-jitan an kama Ahmad. An kama Ahmad? Wallahi an kama shi, wai Ahmad din ya tura a jiya kisa. Kisa. To ya ga haka? An yi ma ban sani ba, amma dai yanzu dai baban Ahmad din ya ce in kira ka. Yana gida? Yana gida. So gaskiya ne. Na umma. Umma ta fita yanzu nan na ta da. Gashi. Me wa daga? Oh, karba ki garanta ba. Abdul kuma? Dama Abdul ne? Yau Malam Shafsa, nan shi ne Dr. Ɗanbarno Islamic Medicine, wanda na daɗe ina baka labari, da yau ne gashi na kawo ka har wajen da kaina. Kana kuwa bisa ga dukkan alamu na ga akwai ingantaccen magunguna a wurin. Muna da maganin basir na ruwa da na gari, sannan muna da maganin tari saboda matsalolin sanyi. Sannan kuma muna da magungunan sanyi, typhoid, malaria da dai sauransu. Ƙwarai kuwa, Assalamu alaikum jama'a na duniya gabaki ɗaya. Wannan magani na kamfanin Dr. Ɗanbarno Islamic Medicine tana marhaba da waɗannan magunguna gabaki ɗaya da na sanyi, da na basir, typhoid, malaria, har da waɗansu abubuwa gabaki ɗaya, har da ɓangaren jinnuma gabaki ɗaya. Tana marhaba da zuwa duk wanda ba shi da lafiya in ya shigo nan insha Allah rabbi zai warke zai dace.
Daga lambar da Islamic Medicine sun shirya tsaf wajen share muku duk wani hawayen ku dangane da rashin lafiya. Ga masu tuntubar daga lambar na Islamic Medicine za su iya samun mu a garin Borno, Hausari babban layi. A garin Yobe kuma za ku iya samun mu a Damaturu babban layi. Ga masu neman mu kuma a garin Kano muna nan a Dorayi gidan da kari. Lambar waya da za ku iya samun mu ita ce 0800 866 sai mun ci daga gare ku. Yanzu karɓi wannan layin. Gidan boka. Ka je ka samu sabon kabari sai ka binna ta a ciki. Mu gani bayan kwana biyu kuma sai a ɗauko. Yanzu kawo 50,000. Malam ba naira 50 ba 50,000. Ai abin sadaka ne. To zauna ka talauce. Ina baka shawara zaka shiga wahala 50,000. Sunana Hajiya Mama. Malam. Na zo ne akan matsalar yata Suhailat. Ba manema ba mai zuwa gunta kwata-kwata wallahi. Allah sarki. Gashi dai mace iya mace amma ba manema. Jifa ce. Gidan boka. In dauko ka in taimaka maka aka gurin malami ka dinga magana 50,000 nawa ce 50,000. Kai la ilaha sun zage shi. Wa moyan da ma ka ba mu abban mu da Allah. Da wannan rayuwar ba gwara ma wani gijarin mutuwa ba. Ke ne ki kawo mu haka ne. Bai zai baki kunya ba. Bai zai baki gidan boka. Isiyaku. Kai da nace ka je kai abin nan cikin sirri ba tare da kowa ya ganka ba. Ba wannan zancen ake ba kai ka sani. Kalle ni nan. Ba na so ka bata min shi. Gidan boka. Yawa kuna ji mala? muna ji. Yawa to banda ashariya. Amma kudi na 50,000 ya yawa kudi mama yabo ne wallahi sai ka ce mu. Yaran nan kamewa na gai. Kai ba za ka iya mutuwa idan baka bayar ba. Ya mutu. Zai baci. Jifa ne an tare ka. Zai baci amma ba reji. Kuma mama a bar ni kaɗai a nan. A'a, wani Allah ka mu gindin magani? Da mata dai. Ko mutu ba yayi. Za mu rufe laya. Za a rufe laya. Garkuwar dan adam guda 3 ce. Idan aka fasa na daya aka samu matsala, aka fasa na 2 aka samu matsala, aka fasa na 3 aka samu matsala. To abin nan fa ba zai yi ba. Wani sabon malami akai yana nan yana bada yake bokanci ma yana bada magunguna kala-kala. Gidan boka. Gidan boka. Boka gidan boka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a. Babana. Me yake faruwa ne da kai takumi haka? Yunwa. Hai. Ke kuwa me ya faru haka har yanzu ba a gama abinci ba? To waya kake so in yi fi sabilla na ji na sai gawayi dan yi in gaya maka tun awa 2 yanzu ina kan fama hura wutar na mai gida ya ki kamuwa fi sabilla ya kake so in yi dan Allah kana ga yaki sai dami na yake ta idanuwa na da cika da yaki. Kuma fa ni ma yunwan nan nake ji. Yanzu babu yadda za a yi a dan samu dan abin da za a bani in ci sannan ga baban na shi ma dai a kan bashi. Gaskiya babu mai gida sai daga sai da za ka yi gaskiya sai daga sai da za ka yi. Tashi mu shiga kaji. Malam Kisma, Malam Kabir. Barka da rana. Me yake faruwa Malam Kisma na kai tafi? A'a, babu komai. Babu komai kuma. Ba komai.
Malam Amaru, wai yanzu duk wannan wahalar gawayin da ake da na itace wajen yin girki kan gidanka baka san ana yi ba ne? Wahalar gawayi kuma? Wai kuwa, in ban san da wata wahalar gawayi ba. Ana magana al'amari mai sauki, ana magana gawayi da itace. Al'amari? Wani irin al'amari kenan? Ultimate gas. Ultimate gas. Wai ultimate gas. Ai ultimate gas hanya ce mai sauki, kamfani ne suka samar da gas ɗin girki wa mata. Za ka yi girki ba baki ba ɓata tukunya ba wahala cikin sauki a minti 10 sai a dafa maka shi a minti 5. Yanzu ba ni labarin ultimate gas. A nemi wa matar ka ultimate gas ita za ta baka bayani. Yanzu kana nufin in dai nemo ultimate gas babu ni babu wahalar girki a gidana? Na tabbatar maka da wannan. Ba kai ba shan wahala. To sai an jima. A ba ta rana mutum mutum ba. A'a ai duk inda ultimate gas yake sai na je na nemo shi domin na huce takaicin girki a gidana. Ba zai bari a bashi labari ba. Ultimate gas maganin abubuwan hauki. A Ultimate Cooking Gas, tsarin mu samarwa da 'yan ƙasa ingantacciya sauƙaƙƙiyar hanya wajen girki ba tare da wahala ko datti ba. Ultimate Gas, waraka ga 'yan ƙasa. So gaskiya ne, so gaskiya, so gaskiya ne, so gaskiya, so gaskiya ne, so gaskiya, so gaskiya ne, so gaskiya ne. So gaskiya ne. Smart Hausa TV. Ku ci gaba da bibiyar mu insha Allah.